Yanda ake yanka riga t-shirt, wannan incin ta 22 ne, inci 22, sai mu ƙara inci kamar 6. Za mu yi amfani da awo tef ɗin wanda ke jikin teburin yankan mu, gashi na 22, sai mu ƙara inci kamar 4 haka ko zuwa 5, sai muka ɗinka shi biyu sai mu fidda. Idan muka raba shi sai mu cire sauran ƙyallen mu aje. Yanzu za mu fidda bayan rigar mu, shine farko, faɗi inci 19, sai mu ƙara kamar inci 2, 21 kenan. To shine matsayin bayan rigar mu, sai mu zo mu ƙara inci kamar 2 saboda abun nan ɗin gaban rigar mu, yanda ake lahe gidan sama ɓalli, tunda kuma sa ta riga ce mai ɓallai. Kun ga mun ƙara inci 2, sai mu raba su biyu. Gaban shine yafi tsawo saboda lahin da za a yi na tsakiyar riga. Yanzu ga gaban mu nan mun linke, za mu raba shi biyu. Idan muka raba gaban mu biyu, sai mu linka bayan ya zo daidai riga, amma za ku ga gaban rigar ya ɗan zoɓa saboda lafin nan na girman ɓallai. Sai mu fidda kafaɗan mu, shoulder, sai mu ɗan zama, ya danganta ko 4.5 ko 3, daidai girman mutum. Sai mu ƙara, idan muka zama gaban ya yin bayan, sai mu linko shi gaba, sai mu fidda faɗin kafaɗan mu zai kai incin da aka auna mutum, amma in 14 ne ko 15 har zuwa 20 ya danganta. Sai mu fidda gidan hannun mu, sai mu ɗan yi sheda. Yanzu abin da ya rage, sai mu fidda waya, daidai girman wayan mutum. Bayan mun fidda waya, sai mu ɗan yi sheda ta daidai lafin da za mu yi na girman ɓallai. Wannan ƙarin da aka yi shine za a lahi. Yanzu sai mu hidda shape ɗin ƙasar rigai. Kun ga yanda aka yanka shi t-shirt kenan ba. Yanzu sai mu yanka hannu, mu auna tsawon shi da faɗin shi. In 5 ne, in 7 ne, sai mu auna, sai mu ƙara inci 3 saboda lahin da za a yi. Sai mu ƙara inci 3, in 7 ne zai zama 10 kenan, in 8 ne zai zama 11. Sai mu fidda shape ɗin hannun da za mu saka. Daga nan sai mu sheda ta lahi da kuma inda za a dasa hannu. Ga shedar lahi na mun yi, sai mu raba shi biyu, tunda hannun guda biyu ne muka yanka. Kun gani yanzu gashi na mun buɗe rigar mu, za ku ga ɓangaren dama na riga, ga ɓangaren hagu na gaban riga. Sai mu ɗan yi lankwasa wurin lahin inda ake lahewa, nan ma sai mu lankwasa, sai ɗaya ya hau ɗaya, saboda ɗaya ke hawan ɗaya a samu layi. Nan duk gwaji ne don ku gani.
sai mu lankwaso kuma kafaɗanmu daga baya, sai mu sa hannu mu gwada muku shi ma inda suke in za a ɗinka. Fatan dai kowa ya fahimci abin da ke faruwa. Saura kwala kuma daga cikin step kwala ake yanka kwala, sannan a samu kyalle sai a ɗaura. Ake fidda shape ɗin jikin kwala, sannan sai a samu kyalle sai a ɗinka shi. Wurin ɗinki za ku gani. Yanzu zan mu gwada shi saman kwala mu gani. Fatan dai kowa ya gane. Bisalam. Mun gode.